annabi Musa masoyina. Mai tamki ne ta turare ka ja maza abin yafi. Ka zo yaki ya kare ga Imam Ali Zaki. Kani a wurin sama yake sa maza je yaki. Ka ce sarkinsa mijin binta ka je baka bincika zance na. Yayin mafaliyo da tsanani ina kaunarka. Rage min Imamu Aliyu da zo ila biyanka. Dan yaman Hassan da Husaini na riskana a gabanka. Roƙo na gare ka ka kai ni gaɗa ha annabi ka ji masoyina. Wata aya ladar waƙan Aba Alibaiti. Su ne jirgin Nuhun nan dai mai tsallake ɗan. Kowa ya rike su kaya tsira ko gama na sauki.